Yau kun ɓarota, lalle kun ɓarota. Me za ku kai mun aski kai? Abun mamaki. Gabaji ba su wallahi ina ta nan. Wato kana ji wani lemo na sa tun ɗaziyar da ka sa ruwan. lalle kun ɓarota. Me za ku kai mun aski kai? Abun mamaki. Kawai dai. Gabaji ba su Ka san ai ban san ma kana nan ba. Allah sarki. Yanzu na je kasuwa na dawo ai. Na siyo taliya da makaroni. Gaskiya ne. Ai ka san mutane suna kwasar kai sosai. ai in ka samu taliya da manja. Wallahi. Makaroni Ga da waken manja. nan Alhaji. Ka An ja tashi. min da kwaɗayi. Ka san wani abu ne? Magana zan ma. Labarin gishiri da wani. Gishiri da magi. Ka ji ko? Ai ana kwasar ta na gaya ma. Sosai ma kuwa. Yaro shigo karaso. Yawwa gashi kai wuce. Kai tona. Yana ba kai. Gishiri da magi. Ana ji ko shinkafa da wake ko gari. A cikin rera. Ina baka labari. Ya sunan yaron nan dan Madirin ne. Wani kadalin koba da na ga yana yi wasan jiya. Oke wannan sabon da suka siya. Sabon nan dan Spain din nan. Wanda za ga kansa. Ganin nan. Kana kwashewa. Wayya totota mu kana fita bol ko yanzu. Gaskiya ai kwana Ni biyu. fa ina so in dawo bol kawai targade ake mun ne yasa nace kai harkar nan ba za ta yi ba. Ai bal din ce ina gaya ma. Sai a hankali. Wallahi sai a hankali. Wannan aikin da muke yi kun gani dai muna bata aikin nan ko ba gaskiya ba magana bata aiki muna bata aiki mu ba ma'aikata bane ba kun ga ba mu musu adalci ba amma kuma muna cika aljihu mu aiko to kuma ya kama an wuce wajen ina wannan min mai adai sahun da kadari din nan abu ne abin da ya faru ya ce ba ku faɗi haka yin karota suke ba amma ku kuke haka yanzu abin da zai a kuɗin nan za a cire naira 500 ɗin nan ina kai ha 500 nan ina fiki kawo ta ba ka wata ba dala kawo wannan 700 za a ajiye ta wannan 200 kuɗin wanki ne fa dama ni ne accountant ai wannan 500 din an canza wannan 500 din kuma za mu banki saboda aikin da muke muna batawa mu dan ringa ajewa ka gane dole wannan kariya za ta kare wannan sai aka sabta mu samu na dan wake kai ne kuɗi wani shauki nake ji wallahi kai so tsugunna ya kai Wani mai shago ne na bashi naira 20 goma guda biyu bai bance min goma magi ba da goman gishiri ba. goman gishiri da goman magi ya iya bambance ma wani mai shago ne waye shi A can haka yake. anan lissafin bai cika ba lissafi bai cika muje kawai mu cika lissafin anan ne zo mu je Allah ya me ya hada kai da wannan yaran Wannan yaran magi yazo ya siya yanzu da gishiri. da wace goma ka bashi magi da wace goma ka bashi gishiri a bambance mana yanzu Shine yawwa kamar ya. mana ya zo da goma guda biyu so kake je gida a dake shi kai Ina ba ta ka magi sanin ina dokar ta ba gishirin in ya je gida ya bambance wa mahaifiyar. Wallahi to, kuma mu duka na za ta yi ta hubbasa min jiki. to ka dai ji ko je ka bambance mai in ba haka ba mu kai ka ofis shi ya fi komai To sauki ni ban taba ganin haka ba. Mutum nawa ne suke zuwa su yi siyayya kuma goma da gishiri da Baka wani. bambance mai Doka ce Wannan sabuwa da bai aka san sata doka a ba. Najeriya. Kuma mu karota mu ma an ba mu aikin mu ne mu zo mu Kaga. To yanzu me kuke so? yanzu aka dan bambance ko ba za ka bambance ba Ai ban gane me zan bambance ba. wannan ofis za mu je kai Office? ka je a yawo ka je gida ka Kai ce kai a zo yawo. zo. Ai ba za a yi haka ba wallahi. to kuma ana ta so ka abin nan kuma kana wannan ka ce ba To kuma ha yaro dai zuwa ya sai magi da gishiri. Magin goma gishirin goma. to shine aka ce ka tantance da tsoho goma ka bashi magi ko da sabuwa ka bashi To kai in kai ne mai shagon zaka tantance ke. zan tantance saboda ina tantance aiki Kana ja ga wannan bata lokaci ne mu tafi kawai Tsaya. Ni ba tsoron wata dokar ku nake sabuwa ba. Wannan wani irin shirme ne. Muje. kai Muje. shirme nan ba Muje. a rashin dinsa Muje ina da mutunci da layin nan ba na so mu tafi kowa yana gani na mu da. ba mu da mutunci ke Ban ce ba muje. mu je Zo mu. Ni fa kawai so nake ci kugunka.
ai kwalasa karka ci kwala bari in kulla yawa ka bar mu Allah jiro mana Allah na nan an san da wuyan buri ake daure muku kwarai kuwa dole mu tafi to ni doka ne tsoron doka ko da ke mu je to ni ban taba ganin irin wannan ba yaro ya zo ya sai magi karka harzuka ni ya sai gishiri kuma da naira 20 kuma ku ce mun wai wacce ce ta gishiri wacce ce ta magi zai wani abun kawai karka harzuka ni ya alheri kai kamata ku gaya amma ba wannan abu ne wanda aka saba dama dama yau ai wannan kuma ai ko zuwa kuka za a dan yawa za a danka mu madalla to shi ke yawa za mu raka zagayowa yalla bai wayata wannan ai kaga wannan ai da ita nake dan business din dole ai sai kaga shikenan zo ga wannan ai haka ya kamata ku ba ku ringa cewa ai muna kokari kuma ku ringa kiyaye doka shine kawai ku bari in barawo ya zo sata za a ringa wannan din ko kama ba yayi muke ana ce Allah muku albarka madalla domin da sata ne wannan yaro ya zo ya sai magi da gishiri wai wacce ce ta magi wacce ce ta gishiri ofisa ka tabe sai an jima yau kun ɓarota lalle kun ɓarota